Assalamu alaikum masu kallon mu, yanzu muna harami kai tsaye gashi jajiberin zaɓe ke na yau Juma'a. So zan dan fara daga cikin waɗansu masu tofa albarkacin bakin su addu'a, musamman ma ga dipiti wannan mataimakiyar shugabar mata wato woman leader Hajiya Rukayya. Assalamu alaikum. Alhamdulillah ga munan a harami mun zo yi wa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf da dukkanin waɗanda suka fito takara. Allah ya ba su sa'a da nasara. Wannan zalunci da aka yi mana na jiya na kakkassara motocin mutane, Allah ya mayar musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ga munan dai a cikin harami yau jajiberin din zaɓe. Muna nan a harami mun yi addu'o'i, muna kan yi kuma za mu shiga ma dawafi da umara insha Allah. Ubangiji Allah ya bawa Kwankwaso wannan mulki, Allah ubangiji ya dora shi, Allah ya sa rabansa ne. Ubangiji Allah ya ba Abba gida ni yan takarkarin mu, Allah ya bada sa'a. Kuma wannan abin da aka yi, asarorin da aka yi, ubangiji Allah ya maida musu, Allah ya maida alheri, Allah kuma ya sa a gama lafiya. Wannan zaɓe da ake, Allah ubangiji ya sa a gama lafiya. Salamun qaulun min rabbir rahim. To amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aminu alaikum assalam. Mun dawo muna cikin harami muna ta addu'a, ubangiji Allah ya ba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso insha Allah mulkin Najeriya nan. Kuma abin da jiyan nan da ana shiga, abin da sun zo sun tare sun yi mana wannan ba mu ji daɗi ba. Insha Allah kuma da nasara ne, abin da sun yi din ma nasara ne mu muke gani a gaba ma. Ubangiji Allah ya ba Abba gida Kano insha Allah. To mun gode Allah ka baka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Zarawu Ilyas, ine wa mai girma shugaban kasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso fatan alkhairi. Ga mu a cikin harami insha Allah muna yi masa fatan alkhairi. Allah ya sa ai zabe lafiya a gama lafiya, Allah kuma ya sa ai nasara da Abba gida muna yi masa. To amin, mun gode Allah tabbatar da alkhairi. Me sunan malamar? Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Fadima Muhammad Ahmad Kwana 4 Kaura Goje. Ubangiji Allah ina roƙonsa, Allah ya ba dan takara ta injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, in ya bashi kai ya riko da hannun shi, Allah ya rika masa. Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya shiga lamarin shi, Allah ya ba Abba Kabir Yusuf, in ya bashi Ubangiji ya shiga lamarin. Ya Allah zaɓin ka muke nema a wannan ɗaki naka da muke cikin sa, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari wanda za su tausaya mana dan ya hayya ya gayi mu da yan takarar mu gaba ɗayan su, da Alhaji Isuhu Ogan Boye, su Bala Khalid, duka kowa da kowa. Ubangiji Allah ka zaba mana nagari ya Allah. To amma masha Allah mun gode. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. To ki gabatar da kanki kuma. Sunana Asiya Abdullahi Azumi Almani local government. Masha Allah. To malama Asiya, gashi yau muna jajiberin zabe. Wace addu'a zaki yi ga jagora da kuma kasa baki daya? To a da zani a kasa baki da ubangiji Allah ka zaba mu shugabanni na gari. Da Rabi'u Musa Kwankwaso mun yi addu'o'i, Allah ubangiji ya bashi shugaban kasa. Allah ya rike ko da hannayen shi, Allah ya bashi kunyan adalci, Allah ya sa ya tausaya mun, dama shi mai tausayi ne. Allah ya bashi kunyan adalci, Allah ubangiji ya sa shi ne sanadiyar gyarawa kasar mu gaba daya. To amin, masha Allah. Da suka fito takara ubangiji Allah duka zaba mu mafi alkhairi. Hajiya Ummi Gama, nazo kanki. Gashi yau muna jajiberin zabe. Me zaki ce? To ba abin da ke cewa Allah Ubangiji Allah ka ba wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shugaban kasar mu, ya ba shi shugabancin kasar mu Najeriya. Allah ya ba Abba Yusuf Kano, idan ka ba su Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka ba su iyawarsu, Allah ka yi musu da kanka, Allah kuma ka tabbatar mana da alkhairi, Allah ka ba wa kasar mu Najeriya zaman lafiya. To amin, masha Allah mun gode. To Hajiya Hawwa ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawali dan Kwankwasiya ne kowa da kowa fatan alheri. Ya rabbi ya karim, Allah ya karbi ibadun mu da muka yi. Ya hayy ya qayyum ya badi as-samawati wal ardi, Allah ka ba Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf da dukkanin yan takarkarin mu nasara da sa'a. Allah ka taimake mu, ka taimake yan Najeriya gaba ɗaya.